yace sai je sallah raka'a biyu sai ya faɗi wannan adda kuma ko gobe kai din ma in kana da wani abun kai ka gani sai kawai yace Allahumma inni atawassalu bi imani bika wa bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyur rahma wa hubbi lahu an tuyassira li hadha safar shikenan yace da ya gama wannan yana gamata sai ya dauji kashi kawai ya rata yayi sallama da gida kawai ya fita ya tafi shi kaga yaqinin da muke faɗi can kuma ko ai ba gaya mai aka ce an ansa amma saboda yana da yaqini har ya samu yayi wannan adda yace kawai sai ya dauji kashi kawai ya nufi airport sai ya dace maka yace Allahumma inni atawassalu bi imani bika wa bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nabiyyur rahma wa hubbi lahu an tuyassira li hadha safar to kai in wani al'amari ne kai kuma wanda yake gabanka kana ganin kana so sai ka canza abun in ka faɗi wannan ka ce Allahumma inni atawassalu bi imani bika wa bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nabiyyur rahma wa hubbi lahu an tuyassira li hadha al'amr sai ka faɗi al'amarin anan wanda kowane ne in ba safar bane wani al'amari ne kake so saka sai ka je kawai kai haka nan ko kuma ka kasa ganin wani ba shikenan ma ka buga ta daga gida ka je can kawai ka ga yana jiran ka ko ya tafi ya ma dawo